Labarin rayuwar Ramadan mai taken na shiga soyayya kashi na 19. Zainab ta ce za mu shiga ba? Kabir ya ce ke dai ki je ni kam a'a ranar na je fa ki shiga bari na jira ki a nan. Za ta yi murmushi ta ce a'a zan daɗe kai dai ka je sai mun yi waya. Na gode sosai ya ce to shi kenan a gaida Hajiya. Zainab ta ce na ce ma Hajiya yaya Kabir na gaishe ta ba? Kabir ya ce a'a kar ki ce ina gaishe ta. Za ta ce ina muka haɗu kar ta yi tunanin akwai wani abu a tsakaninmu. Zainab ta ce to shi kenan tunda haka ka ce. Zai shiga mota ya tafi. Ta ɗaga masa hannu cikin fara'a da murmushi da nishaɗi. Za ta shiga gidan su Khadija ta ce assalamu alaikum. Maman Khadija za ta samu a falo za ta amsa wa amin alaikum salam. Zainab ta amsa da na'am. Umma ina wuni ya jikin naki? Maman ta amsa da lafiya ƙalau jiki da sauƙi alhamdulillah na samu sauƙi sosai. Zainab ta ce masha Allah Allah ya ƙara sauƙi. Za ta amsa da amin. Zainab ta ce Khadija fa tana ciki ne? Maman ta ce a'a ba ku waya ba ne? Ta fita amma yanzu za ta dawo. Ba nisa ta yi ba. Zainab ta ce wayana ne ya mutu. Maman ta ce ki jira ta yanzu za ta dawo. Zainab ta ce to umma. Za ta kama kallon fim ɗin da maman Khadija take kallo. Kabir kuwa tuƙi yake yi. Can ya sha kwana zai ci karo da Khadija. Zai ɗaga gilas ɗin motar sa za su yi ido biyu da Khadija. Jikinta har bari zai yi ya tsaya ta leƙo ta ce yaya Kabir mamaki zai yi ya ce ya aka yi kika san sunana? Murmushi za ta yi ta faɗa a cikin zuciyarta yaya ba zan san sunan wanda nake matuƙar ƙauna ba. Za ta kalle shi ta ce Aisha ce ta faɗa min. Kabir ya ce to ayya ya jikin momin naku? Ta amsa da alhamdulillah ta ma samu sauƙi. Kabir ya ce ki gaishe ta sai ni ma na zo gaisuwa ta. Khadija ta ce amma fa ka yi kyau daga ina haka? Kabir ya ce na je duba wani gida ne ta layin nan. Khadija ta ce yanzu sai yaushe za ka sake zuwa unguwarmu? Kabir ya ce kina son na sake zuwa ne? Za ta yi murmushi. Kabir ya ce ai na ce zan zo duba momi kin ga zan ƙara zuwa. Khadija ta ce to sai na ganka. Bayan ya tafi za ta bi shi da kallo alamun ta shiga soyayya. Kabir bayan sun rabu ya ce kai na shiga uku. Me yasa Khadija take son na zo gidansu? Ok me ma ya dame ni? Zai kama hanya ya tafi. Ita kuwa sai farin ciki take yi za ta shigo gidan su cikin nishaɗi ta samu Zainab a falo da mamanta. Maman ta ce ya kika daɗe haka? Khadija cikin dariya da raha ta ce sanda na jira ta fito a wanka za ta ga Zainab ta ce ya Zainab Allah ya sa baki daɗe da zuwa ba. Zainab ta ce na fi awa 5 a nan. Khadija ta ce ke dai mu je ciki maƙaryaciya ko minti 5 baki ba. Momin ta ce na zama fosta ko? Khadija ta a'a momi wallahi har na manta. Ta ce ki bari sai gobe yau ba ta jin daɗi sosai. Maman ta ce shikenan ya kamata na je gidan ta yi min kitson a can. Daga nan na duba ta. Khadija ta ce to shikenan umma mu je ciki ko Zainab za su shiga cikin ɗaki. Zainab ta ce wayana ya mutu akwai data a wayanki ina so na ɗan yi amfani da shi. Khadija ta ce wayana na bar shi a falo na sa a caji kawo naki bari na saka miki na ɗauko nawa. Zainab ta ce yauwa ɗauko wayanki WhatsApp naki bai expire ba ko? Khadija ta ce bai yi ba. Za ta tafi falo ta faɗa a zuciyarta kai gaskiya ba zan bari ta ga hiranmu da Kabir ba. Zan share kuma na goge numbansa. Hakan ma zan yi. Za ta yi maza ta goge ta saka wayan Zainab ta kawo mata. Bayan ta ba ta wayan Khadija ta ce to ni zan shiga wanka. Zainab ta ce to amma ya dai ke ma na ganke cikin farin ciki. Khadija ta ce ke dai bari idan na fito wanka zan baki labari. Zainab ta ce to shikenan sai kin fito. Khadija za ta shiga wanka. Zainab za ta saka numban Kabir a wayan Khadija za ta ga babu suna. Za ta mishi magana ta WhatsApp. Da wuri zai amsa. Za ta danna voice to fa. Zainab za ta yi hira da Kabir a wayan Khadija. Karfe Khadija ta kama Zainab suna hira da saurayinta domin sanin bala'in da zai faru a wannan labarin. Ku ci gaba da bina ni ne naku a kowane lokaci Adams A Mayo